الشيطان الرجيم. To tunda jirgin sama daga ƙasa ke fara tashi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim wad-dallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق تنجارنا وصراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأدفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masoya Allah, masoya manzan Allah, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim, waɗanda suke kallon mu, suke sauraron mu, ko kuma za su kalle mu, su saurare mu nan gaba, muna muku barka da wannan lokaci. Abin farin ciki ne kwarai na ga yau muna yin maganganu ne a cikin pejin mu, wato na farko da za mu yi magana kenan. To domin ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairihi in qata'a wa fashala. Abin da ya zamo na Allah ne, to zaka ga daga daya zai rinka karuwa ya kai biyu, ya kai uku, ya ta yawa har ya gagara kirguwa. Amma idan babu Allah a ciki, to sai ya zamo ya yanke, ya watsi. Wannan alhamdulillah mun gode, mu kaɗai muka fara bayyana fahimtar nan namu na maganan hakika. Amma yau fuskoki da yawa suna zuwa mana daga wurare da yawa, daga hama ƙasashen waje. To wannan ba hikima ko kokari ko karfi na sani, a zama ce ta Maulana Shehu Ibrahim da take gangaro zuwa kan ire-iren mu, albarkacin magabatan mu waɗanda suka jagorance mu akan wannan al'amura. Saboda al'amuran za a ga yana yin gaba ne, ba abin da ya tsaya a wuri ɗaya. Idan an ce addini ba za ta yi istinbadi, wato ba za ta rika samar da hukunce-hukunce da kanta ba akan abubuwan da ke faruwa ba, da ko kan rubutu, wato mana ya so in tabbatar wa duniya cewa mutum ba zai yi mana kuri da aƙidarsa ya ce wai a'a mu ba a daidai muke ba, ya kawo wata illa ya faɗa. A'a, wannan da ne. A yanzu 'yan hakika suna iya fitowa fili su tsaya su ce a'a, abinda suka sani za su iya defending ɗinsa. To a don haka ne muhimmi da kuma wasu abubuwan da suka shafi addini ne aka buɗe wannan feji ɗin. To an ji na ambaci hakika a farko, wata sabuwar kalma ne ga wa'yansu waɗanda su shari'a suka sani. Ita ce kishiyan wannan, kaman kishiyan wannan haƙiƙa ɗin. To shin ko su shari'an su ma kansu a daidai suke, sun yarda su ma a daidai suke? Aka kalli da kyau, ita kanta shari'an ta kakkasu, ta daddatsu, ta ɓaɓɓalle. Misali, za ka ga mabiya mazhabar shi'a, za ka ga su musharra'ai ne, da mabiya mazhabar sunna za a gansu dukkansu musharra'ai ne, shari'a suke bi gaba ɗayansu ko? To amma mazhabar sunna suna ɗaukan mazhabar shi'a kafirai ne, mazhabar shi'a suna ɗaukan mazhabar sunna kafirai ne. Wato mabiya su ibnu taimiyya, su abun nan
kai har su Imam Malik wasu a cikin mazhabar Shi'a suna ganin su wa'annan mutanen marasa ladabi ne, su ba ahlul baiti bane, kamata yi kawai su miƙa wuya ga abinda ga fahimtar ahlul baiti zalla kawai. Wato mutum bai da wata fahimta ƙashin kansa akan al'amari, to kuma wannan gaskiya tsuke da takaita addini ne. Saboda haka ga 'yan Shi'a idan mutum yana son yayi magana da mu ko a fejinsa ko a wannan fejin zai iya gayyatar mu, ko kuma a'a mu muna gayyatansa. To aka idan mu ne muke gayyatansa, akan me muke gayyatansa? Muna gayyatansa ne ya dan amsa wasu tambayoyin mu. Yawa, ya dan amsa wasu tambayoyin mu. Misali, daga cikin abubuwan da ke faru su suka fi damuwa da shi, shi ne suka ce halifanci babu wanda ya cancance shi sai Sayyidina Aliyu. To mu kuma anan ni ban rude ba da naga hakan. A fahimta na ni ina ganin kamar an sallama wa Sayyidina Aliyu, because a jagorancin an raba a tsarin ne biyu. Akwai jagorancin siyasa na addini, abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, da maganan haraji, da maganan tasarrufin baitulmali da sauransu. Wannan kenan. Akwai kuma tsari wanda yake kula da maganan ya za a yi halas, ya za a kauce wa haram, ya za a tafi a daidai. To kuma ina wannan ne wa bangaren ilimi kenan. To gaba ɗayan sahabbai kan sun sallama wa ilimin Sayyidina Ali shine ke gaba ilimin su. To mun ji akan kawo gangan akan Fatima ta yi kaza ta ce na Abubakar kuma Sayyidina Ali mu a ganin mu kamar yayi afwa, in kuma bai yi afwa ba to me yasa ya wata shida ne kawai sallan juma'a ba tare da su, bayan mu Fatima ya koma ya ci ba da sallah. Wannan kuma ko bai gaya maka nayi afwa ba yana nuna menene? Idan dai dauke in za a yi misali da cewa baya sallah da su na wata shida a matsayin laifi suka yi, to dawowa ya yi sallah tare da su yana nuna afuwa ne ai. Saboda haka a zo a sanar da mu cewa shin in Sayyidina Ali bai afuwa ba me yasa yayi mulku a karkashin su har aka bashi wakilci a wata bangare ya je? Me yasa ba mu ga ya ɗora jihadi ba da su? In kuma kace ya ɗora jihadi da su Muawiya aje aka yi yaƙi, to ai an zo an sulu. An zo an yi sulu. So maganganu ne masu faɗi. Ni dai ba wai magana Shi'a bane nake son nayi, amma su ma su sani cewa da akwai tambayoyi a cikin tsarin su ma wanda yake da buƙatan amsa. Sannan kuma su ma 'yan ɗariƙu waɗanda ba su sallama ma Shehu Tijjani ba, ko kuma 'yan ɗariƙan da suka sallama ma Shehu Tijjani, ko kuma 'yan Tijjaniyar da ba su sallama ma Shehu Ibrahim ba, ko kuma 'yan Tijjaniyar da suka sallama ma Shehu Ibrahim. Sannan kuma akwai wasu wanda ake ganin kamar su ko 'yan ahlus sunna ko wani abu mai kama da haka, su ce wai duk abin da in annabi bai yi ba to su ba za su yi abin ba. To babu ma wanda yake suke da matukar ɗaurewan kai kamar wannan, because duk abin da ake tafiya a kai ɗin nan yawancin su annabi bai yi ba, kuma ko ya yi ba haka ya yi. Zamani yana zuwa yana caccanza abubuwa da yawa, ba wai kawai makaruhi ba ko kuma mustahabbi ba, har wajibi ko haramun zamani yana hukunta shi. Sun yarda a nasu in suna neman kofa za su iya yin hukunci, ko da ko hukuncin ka iya yin shishigi wa wata hukunci ne a cikin hukunce-hukuncen da ke rubuce, ba za su damu ba. Amma idan wani ya yi amma abin da bai shafe su ba, to kuma sai ga sun damu. Gaskiyar lamari shine, to mun ji mu tattara wannan gaba ɗaya duka sunansa shari'a. Mu muna nufin maganan sanin Allah ne. Sanin shari'a shi gaba ɗaya maganan yadda za a bauta wa Allah ne. Shi hakika kuma yanda Allah yake, me Allah, sannan waye Allah. Shin akwai wani Allah, ko kuma in akwai wani shi to yana iya zamo Allah, ko ba zai iya zamowa ba, ko kuma a kwata-kwata babu wani Allah ne. Duka wannan maganganun yana nan a cikin addini. Ga wanda ya ga cewa abinda muke yi dinnan mu dan Allah muke yi, duk wanda ya kasance tare da mu muna sa rai zai zamo shi wannan mutumin zai zamo cewa ko ya shiryar da mu in mu halakaku ne, sannan ko kuma shi ya shirya in shi mai kuskure ne. So ina matukar farin ciki da kasancewan wannan magana yau a cikin fejinmu ne muke yi, kuma ina tabbatar wa masoya
da masu sauraron mu cewa za a ci gaba da yin shirye-shirye wanda zai kawo mana ci gaba akan abin da muke kai, kuma zai kawo mana ƙarin fahimta sosai akan abin da muka dosa. So da haka kowa fa har Kiristoci muna da magana da su, in dai sun shirya, tun da mu maganar mu akan Allah ne, su kuma sun yadda akwai Allah. Sai dai a wurin su Allah Allah a wurin su abu uku ne ya dawo ɗaya, mu kuma Allah a wurin mu abu ɗaya ne ya rabu uku. Misali, yawa da hasken Allah ilahiyya, da hasken Muhammadiyya, da hasken duk abin da ba biyun nan ba, duka a wurin mu haske ɗaya ne. Daga cikin wannan ne aka yi wannan, daga cikin wannan aka yi wannan. In haka ne, to ko da sun rabu ba sun rabu ba ne, saboda in ka lura za ga ma'aunin sifa ba ma'aunin zati ba ne, duk da cewa dukansu haske ne. So a zo a yi bayanin tantancewan ƙuduran, akwai wani ne iko wani Allah ne? Za mu iske cewa babu mai iko wani Allah. Ko da ka ga ikon wani Allah a farkon maganan ne, ƙarshen maganan za ka ga cewa iko yana hannun Allah ne baki da. Ba wai ikon ɗan adam daban ba ne, ikon Allah daban. Ikon ɗan adam shine ikon Allah. In Allah yana so ya taimake mutum, yana iya turo ɗan adam ya taimake shi, ko ya turo dabba ya taimake shi, ko hadari ya taimake shi, ko wani abu mai kama da sauransu, ko ruwan sama, ko duhun dare, ko wani abu mai kama da haka. Haka a wannan satin ba mamaki za mu yi tafiya, za mu je zuwa Ghana. Akan wannan ina kira ga su masoya wanda za mu same su a nan Ghana da cewa su sani dan Allah za mu zo wurinsu ne saboda soyayyan Allah, da soyayyan manzan Allah, da soyayyan Shehu Tijjani, da soyayyan Shehu Ibrahim, da soyayyan magabatanmu waɗanda suka ɗora mu akan wannan soyayyan, wannan tafarkin. Saboda haka za mu zo wurin kowa da kowa ne, kowannenmu ya sani za mu zo wurin kowa da kowa ne. Babu wanda in mutum yana son Allah, ko matumana idan mutum yana son Shehu Ibrahim muna tare da shi. Bai son Shehu Ibrahim, bai san Shehu Ibrahim ba, bai matsu da Shehu Ibrahim ba, bai sadu da Shehu Ibrahim ba, to yana son Shehu Tijjani, to muna son shi saboda mu masoya Shehu Tijjani ne. Idan haskensa da fahimtarsa da addini bai kawo kan Shehu Tijjani ba, amma yana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to mu masoyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, muna tare da shi, muna son sa, za mu iya ziyartar sa, zai iya ziyartar mu. To sai ya zamo shi an samu matsala sosai, shi bai zo kusa ba, kuma bai fahimci ba, kuma bai haɗu da masoya manzan Allah har ya so manzan Allah ba. Amma shi Ubangiji ya saka masa son Annabi Isa, to mu masoya Annabi Isa ne, muna son sa da soyayyen da muke wa Annabi Isa. Sai ya zamo shi ba nasare bane, ba Yahude ne, bai ma yadda ma da Annabi Isa ba. Yana ganin kawai ma shi shigi ne, kawai ga littafi asali wadda Allah ya kawo a Taura, Musa ne kawai ya zo da shi. Saboda haka ta isa. So to shi ma muna son shi saboda soyayyen da yake ma Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka muna nan zuwa, za mu zo za mu yi ziyara wa masoya da ke wannan gari, kuma muna fata Allah ya amfani da wannan, ko kuma ce hadara ta yi amfani da wannan ziyaran wurin haifar da alkhairai masu yawa. Muna fata haka ku isar da maganganun zuwanmu a wurin manya-manyan shehunne da halifofi don su kiyaye mana hanya don mu iso lafiya. So ban sani ba ko akwai wani abin da za buƙaci a ƙara bayani a kai. Za mu rufe da Ibrahim. Yawwa, so saboda haka muna barka ga masoya waɗanda suke tare da mu yanzu na ko'ina a duniya. Muna musu albishiri cewa da yardan Ubangiji wannan abun zai ɗore, yanzu an fara komai zai kankama. Duk abin da ba ma yi a baya yanzu za mu ci gaba da yi, dama muna jiran irin wannan daman ne, kuma yanzu daman alhamdulillah ta samu. Muna godiya, muna maraba, kuma sai mun zo. Muna godiya. Ya Ibrahim, ya Barama, ya Ibrahim, yes. Gosi ya Ibrahim, ya Barama, ya Ibrahim, yes. Gosi ya Ibrahim, ya Barama, ya Ibrahim, yes. Gosi ya Ibrahim, ya Barama, ya Ibrahim, yes.
Gose aya Ibrahimu aya barhama ya Ibrahimu inyasi. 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 Gose aya Ibrahimu aya barhama ya Ibrahimu. Kamar yadda na faɗa a baya, za mu je Ghana, za mu je wurin kowa ne. Har manya-manyan malamanmu waɗanda suke jagoranta addini a wurin kowa muna ɗaukansa da ƙima, muna ɗaukansa da daraja. Kwanakin baya a nan muna nan ɗan shekaru 2 ne ina jin ko 3 mun ji labari cewa babban limamin Ghana ya cika shekara 100. Kaga wannan ai karama ce. Mutanen da ba sun buƙaci su kai 100 ba su kai ba sun fi miliyan nawa ba a san adadin su ba. So mun yi murna a lokacin na ga posting har na yi liking ma na ma yi comment a wannan lokacin. So abin farin ciki ne kuma ba za a rasa irin su yau kuma a sake samun irin su a yau ba. Ba zai yiwu ba. In aka rasa irin su to asara ne sai nan da shekaru da yawa kafin kuma a samu irin su, saboda su ma ba a lokaci ɗaya bane suka zamo inda suka zamo a yanzu. Saboda haka muna nuna goyon bayan mu ga duk wani mutum ko babba makami ne ko kuma a jagoranci na addini, manyan limamai ne ko kuma su manyan mukaddamai ne na Ghana da shehunnai da sha'irai da zakirai waɗanda suke can ba ɗaya kowa za mu zo wurin shi ne. Muna son mu gana kowa wanda za mu iya zuwa wurin shi, mun samu dama za mu je, wanda ba mu samu dama ba dan Allah ya zo inda muke mu gaisa, mu yi hotuna mu nuna wa duniya cewa Shehu Ibrahim ɗaya ne, kuma shine Shehu Tijjani din nan, kuma shine Shehu Annabi Muhammadu nan, kuma shine Allahun nan. Yawa muna godiya. Mun gode. Yawa mun gode. Gose aya Ibrahimu aya barhama ya Ibrahimu inyasi. Gose aya Ibrahimu aya barhama ya Ibrahimu inyasi.